Yawwa aure akan isan bane an amarya mace abane shalelan waƙan Kano jikan ajiya isa ta babbar gayya. Yawwa masha Allah an yi aure akai na soyayya amarya mace amarya Bashir Sambo. Alhamdulillahi aure ya ɗauru gemu ya ga gemu harka ta gyaru. Esan bane angon Maryam ba daru kamar bura a cikin nono ta gauru. Waje na sha ba a wasa kai gyauru komai akai a auren esan ba ya tsaru. Esan ba ango girma na ka yau ya karu. A bakaice ka bar gaurayen garu. Esan ba dai lallai yau ka yi dabaru ka ɗauke amarya Maryam yar Kairu. An ce mun Ali na tabata sharu ta samo tarbiya wacce ba in karu. Kauna ta yi kauna so ya rage tsada komai lokaci ne wannan na yarda shi auren soyayya na sanya su'ada. Esan bane angon Maryam labudda tsabagen surutu wannan sai su da alaga tsakanin dan billa da sanda kun yi da she ango amarya yayi huda sai ku tsinka in kun ji kishi kai randa Maryama kirge sirrin girkin ganda angonki yana son wannan na shaida kamshi kwalliya na sa mai gida dida inda wannan ya juya shi kamar wainar tanda. Dalilin waka na je yobe maganar auren nan na ji ta har Gombe. Esan ba ga zama goga kamar a filin dambe ya doke dan zariya sallawa har rabe. Maryama amarya ta sace kar ku yi jambe ba yau ba har gaban abada karshen gobe. Esan bo da Maryam sun dace ku yi dube duniyar soyayya kun fada an yi tarbe. Na ga furan kauna yana zuba kyautar zumar so in na babu ku kurbe shi daraja na kasa ce mun yabe. Ango amarya anan ne zan huta sunana Abba Shale na mawaƙan Kano. An yi aure akai na soyayya Maryam ce amarya Bashir